Bai shekara suka je wajen motsi da sai ke ka shi ka mala ta kusan dawa kusan da shayi ya gari Ai, lafiya? lafiya ni ma na kawo cikin gari yake son ci gani yawwa dan mikon kofi da zan daga cikin gari yake son ci ruwa ma din tayi da kai su da lokaci rana ta fara abin nan ba ma ta samu kuwa ina ne shi mai da ba da muna ba da muna kamfanin buwa a chai dire mai yawa da ruwa ni ma ka ta min irin wannan ka ta min irin wannan wanda ka ai babu ne me ne ka wancan samun gaskiya to ba damuwa Salamu alaikum ba shago. ai abu alaikum salam Yawa a bani wancan. wannan da maka Wannan guda ɗaya. Wannan? Guda ɗaya. Nawa ne? yawa to Nawa ne? Ma ji abin bani ma. kere ba canji ka da ka su canji To shi kenan. kai da ko Ga shi nan. to shi ke ina nan Ya mai cayi na siyo kawo min. za ka shani Kofi da ka ci. kan ne haka ai ba wai yau ka wani da shayi ana gani kuwa Mai shayi. Da aka na gana wai yana kumfa. dan fara nan me ka sa a ciki wannan Ni ma zuwa ne na siyo. Ga gajen shi nan. wannan ai omo ne Sai shanya da na ɗanɗana sai na ji wani galmi. da gari jana nan